a farkon bude wannan masallaci, to amma kuma saboda yanayin masu halartar darasin yanzu kila ba su ne waɗancan ba, muka ga bukata na tilasta mu da mu sake maimaita shi don saboda a cikin rukunan musulunci bayan kalmar shahada sallah ita ce mafi girman rukuni, kuma ita ce mafi girman abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mutane a aikace ba a baki ba kadai. To da haka sau da dama za ga al'ummar musulmi maza da mata suna kurakurai da dama a cikin sallarsu, wannan ta samu ga bukata ta kama na musaki mai ta wannan littafi sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. mawallafin wannan littafi shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Da can mun taɓa yin magana a kansa a lokacin da za mu karanta littafin ahkamul jana'iz. Wannan baya hana a yau tunda kuma za mu sake maimaita littafinsa ko mu sake yin magana a kansa. Magana a kansa na karkasa ta kamar haka: kashin farko, ƙasar haihuwarsa. Ƙasar haihuwar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ita ce ƙasar Albania, wanda tana cikin jerin kasashen kudu maso gabas na turai, tana tsakanin kasar Greek da kasar Yugoslavia. Kasar Albania karamar kasa ce, kuma kasa ce mai yawan duwatsu, kasa ce mai yawan koguna da fadamu a cikinta, ga kuma daji mai yawan gaske. Wannan ta sa kasar take da jari mai girman gaske ta fuskar katako. Capital din kasar shine garin Tirana. Adadin mutanen kasar miliyan 2 ne kacal, kuma 88 cikin 100 ɗinsu duk musulmi ne. Kashi 20 ne ragowa suka zanto kirista da kuma waɗansu arna da kuma yahudu. Ɗariƙun kirista guda biyu ne suka fi yawa a ƙasar, catholic da kuma wannan laraba suna kiranta orthodox, ban san sunanta ba kenan da turanci. Ƙasar tana da ƙabilu masu yawan gaske, duk da cewa adadin mutanen ba su da yawa. Daga cikin kabilun akwai turkawa, akwai sabiyawa, akwai yaren rumawa, akwai yaren mutanen bulgaria da yaren girkawa, sannan kuma akwai yahudawa, duk da cewa adadin su kaɗan ne. Wannan ƙasa ta Albania ta fara shinshinan ƙanshin musulunci tun a shekara ta 789 bayan hijira. 789 a lokacin ɗaya daga cikin sarakunan daular musulunci ta Usmaniya, Murad, Sultanu Murad al-Awwal, wanda shine mutum na farko da ya fara tunanin kai farmaki da yada musulunci a wannan yanki na kasar Albania a yau. Mutanen Albania sun yarda da musulunci a matsayin wani addini, sun yarda da daular musulunci, su kaskantar da kansu gare ta duk da ba su karɓi musulunci ba, amma sun yarda da daular Usmaniya a shekara ta 827 bayan hijira. Sannan daga bayan musulmi suka kutsa kai suka shigar da musulunci cikin kasar a shekara ta 882, wancan da 827 farkon lokacin da suka yadda da cewa akwai daular musulunci, amma bude kasar 882 bayan hijira. Ya kasance ko ina musulunci ya shiga in ban da wani dan sako. An kammala bude kasar a shekara ta 979 bayan hijira. Mutanen Albania sun mika wuya ga musulunci, kuma sun shahara a cikin gawartattun sojojin da aka yi a daular Usmaniya ta Turkawa, daular musulunci, musamman 'yan kabilan Arnaut. Sannan sun samu waɗansu mukamai a cikin daular musulunci ta Turkawa, domin
Muhammad Ali Basha wanda aka sa shi gwamna a Misra lokacin daular Turkawa asalinsa dan Albania ne. Bayan makida da daular Usmaniya ta game da ita da kutun gwilar Turawa, wannan ta sa daular ta yi ta karyewa ɗaya bayan ɗaya, kowace ƙasa tana ɓallewa ta nemi gashin kanta. A irin wannan ɓalle-ɓallen ne da kowace ƙasa take, Albania yau ta nemi cin gashin kanta a shekara ta 1339 hijira, shekara 1912 1912 wato miladiya, a sakamakon wani taro da aka yi a garin Falona. Daga nan gudun aka je aka sake yin wani taro a birnin London, wanda Turawa suka tabbatarwa da Albania ƙasa ce mai cin gashin kanta, ba ruwanta da daular Usmaniya ta musulunci, wato ta ɓalle. Wannan ɓallewa Albania ba ta samu zaman lafiya ba, ta samu tashin tashina da rigingimu na siyasa, wanda daga ƙarshe manya-manyan Turawa ƙasashen mulkin mallaka, Ingila da Faransa da Belgium da Holland da ƙasar Rome suka sake haɗa baki cewa ya dai kamata su kacancana Albania kowa ya ɗauki rabansa. To amma sai ƙasar Rome ta karya wannan alkawali da aka yi a ɗakin taro, ta fito ta riga su, ta ce ita ba ta yadda ba da a kacancana Albania a yi mata mulkin mallaka, a kyale ta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma ta zanto ita ce ƙasar Turai ta farko da ta fara cewa ta yarda da kasan Albania a matsayin kasa, kuma bata yarda a mata mulkin mallaka ba. Wannan ya faru a shekarar 1917, wanda ya dace da shekara ta 1336 kenan bayan hijira. Shugaban farko da aka samu shine Ahmad Zogo, amma bayan an naɗa shi a matsayin shugaba wanda zai iya samun canji daga lokaci zuwa lokaci, da ya samu waɗansu 'yan shekaru kawai sai ya ce shi ya zama sarki, zai mulkin mulukiya, wanda sai dai 'ya'yansa su gaje shi, kuma ba za a yi masa ko ba za a canja shi ba, ko a ce za a yi zaɓe, sai dai in ya mutu a gaje shi. Ya bayar da wannan sanarwa a shekarar 1925 1925 miladiya. Amma abin mamaki, Ahmad Zogo duk da cewa musulmi ne, ya yi ƙoƙari wajen fuskantar da ƙasar alƙibla ta zanto Turai. Shine farkon wanda ya fara wajabta mata su cire hijabi, shine farkon wanda ya ce gaba ɗaya mutanen Albania su koma sanya shet, su yi zanzaro, su sa belt, ba kamar yadda suke da jubba da doguwar riga irin wadda suka samu daga daular Usmaniya ta Turkawa ba. A takaice dai yace dole a kirga kasar Albania cewa ƙasa ce ta Turai, ba ƙasa ce ta ƙasashen gabas ba, wato waɗanda suke ƙarƙashin daular Usmaniya. Ya musguna wa mutane ƙwarai da gaske. Wannan dalilin yasa da dama daga cikin musulmai masu kishin kansu suka yi ta yin hijira zuwa ga waɗansu ƙasashen musulunci mafiya kusa da su. A takaice wannan shine ɗan takaitaccen tarihin ƙasar Albania, inda nan ne mahaifar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ana danganta shi na zuwa ga Albania. Lokacin da Ahmad Zogo yake shugaba, da wannan musgunawar da ya sa mutane suka rinka hijira, a daidai wannan lokacin ne mahaifin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma yayi hijira. Amma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani garin haihuwarsa shine babban birnin kasar Albania din. An haife shi kuma a shekara ta 1914 1914. Family din su talakawa ne, abinda suka shahara da shi shine ilimi. Mahaifinsa ya yi karatu a abin da yake kamar matsayin wata irin ƙwarƙwarar jami'a ko wata haya institute ta koyon ilimin shari'a da ke garin Astana a da, wanda shi ake kira yanzu Istanbul a ƙasar Taki. A can mahaifinsa ya yi karatun shari'a. Ko ma yasa Albania ya je samu Ahmad Zogo na ƙoƙarin mayar da ƙasar ta zanto mai bin tafarki na ba ruwanta da addini. Wannan ta sa mahaifin Sheikh Nasiruddin Albani ya kwashe iyalansa kararrab daga Albania ya yi hijira zuwa birnin Dimashqa ta ƙasar Syria. A wannan lokaci
Sheikh Nasiruddin Albani yana yaro karami bai fi shekaru 9 zuwa 10 ba ko wani abu makamancin haka. Da ya zo Siriya sai ya sa ɗansa Muhammad Nasiruddin Albani a makaranta ta firamare, makarantar da ake kira Madrasatul Is'af Al-Khairiyya tana birnin Dimashqa. Da ya kammala karatun firamare sai ga baya da gurin ya sa shi ya ci gaba da karatu na sakandare saboda lalacewa da gurɓacewar ilimi na addini da kuma tasirantuwa da rayuwar Siriya ta yi da kasashen Turai. Shi kuma mahaifinsa baya so a canja ɗansa daga kan tarbiyyar addini, da haka ya ƙi sa shi ba, sai ya zo ya tsara masa timetable a gida shi ya karantar da shi da kansa. Ya sa masa darussa akan abin da ya shafi karatun Qur'ani da tajwidinsa, ilimin sarfu, ilimin nahau, ilimin fiqhu na mazhabar Hanafiya, dan babansa yana bin mazhabar Hanafiya ne. Baya ga nan Nasiruddin Albani ya yi karatu a wajen waɗansu daga cikin abokanan mahaifinsa kamar Sheikh Sa'id al-Burhani, wanda a wurinsa Nasiruddin Albani ya koyi galibin ilimin harshen Larabci musamman balaga da sauransu. Daga nan gurin kuma ya fuskanci ilimin hadisi har ya samu shaida daga babban malamin nan na garin Halab mai suna Raghib Tabbakh, babban malamin tarihi ne a zamaninsa. Daga nan gurin Sheikh Nasiruddin Albani ya ci gaba da karatunsa. Farkon lokacin da yana saurayi ya fi damuwa da littattafai na adab, musamman labarin yaƙe-yaƙe irin na Antara ibn Shaddad da su Saifuddin wato Saif ibn Ziyazan da sauran dai littattafai wanda suke kunshe da labarin yaƙe-yaƙe. Wannan shi ya fi damuwa da shi a samartakarsa, sannan ya zo ya zama ƙwararre wajen karatun Nobel na Larabci, musamman yana sha'awar kissoshi irin na labarin 'yan sanda. Sannan daga baya ya rinka jin kansa yana karkata zuwa ga son karanta tarihi. Wata rana ya zo wurin wani kantin da ake sayar da littattafai, sai ya samu wata mujalla ta Larabci mai suna Mujallatul Manar, wadda Muhammad Rashid Rida a ƙasar Misra yake rubutawa. Sai ya ga Muhammad Rashid Rida a wannan lokaci a cikin wani article da ya rubuta cikin wannan mujalla yana magana a kan littafin Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali tare da takharij din da aka yi wa a hadisan da ke cikin wanda Zainuddin al-Iraqi yayi, wanda Zainuddin al-Iraqi ya dauki littafin Ghazali ya bi dukkan hadisan da ya kawo tun daga farko har karshe, ya bayyana matsayin kowane hadisi, sahihi yace sahihi, da'ifi yace da'ifi, mawdu'i yace mawdu'i, da hujja ba da ka ba. To sai Nasiruddin Albani ya ga yadda Rashid Rida yake koda wannan littafin, sai abin ya bashi shamamaki, ya ga waɗansu hadisai da ya shaji ana ta faɗa ana karantawa, amma an ce mawdu'i ne, wannan a ce ƙarya ne, wannan a ce bai tabbata ba. Yace shine tarihin farko a rayuwarsa da ya taɓa ganin an ƙalubalance hadisi wanda yake mai rauni a ce mai rauni ne. Wannan ta sa abin ya ja hankalinsa, ya yi ƙoƙarin bin wannan mujallar yau da gobe don ya ga ci gaban wannan article ɗin da aka rubuta. Daga ƙarshe ya nemi shi wannan littafin na takharijin da aka yi wa Ihya Ulumuddin wanda Zainuddin al-Iraqi yayi. Ƙarshe sai ga farashin littafin ba zai iya sayan sa ba, sai ya yi hayarsa, haya na littafin yayi, ya je ya samu mai littafin ya ce a bashi haya tsawon adadin kwanaki kaza ko wata kaza bisa ga kuɗi kaza, in ya gama karanta ya dawo da shi. Da ya karɓa sai ya je gaba ɗaya ya rubuce shi da hannun shi, ba photostat ba, rubuce shi ya gaba ɗaya da hannunsa. Ya ce rubutun nan da ya yi shi ne tsoma kafarsa ta farko cikin ilimin hadisi. Ubangiji ya ji ya sanya masa albarka cikin lokacinsa
da kuma bincikensa na ilimi. Wani marubuci mai suna Muhammadul Majzub wanda tsohon laktara ne a jami'ar musulunci ta Madina ya yi littafi mai suna Ulama wa Mufakkirun Araftuhum, wato gawurtattun malamai da kuma intellectuals da na san su a rayuwata. A ciki ya zano Sheikh Nasiruddin Albani, to yayi bayanin cewa da Nasiruddin Albani ya bani labarin wannan littafin da ya kwafa da hannu dan ganin kwakwaf sai da nace ya nuna min shi, har yau yana nan cikin library dinsa. Yace na je na gan shi katon littafi shum juz'i mujalladi manya-manya guda uku manya-manya, kowane ɗaya daga cikinsu yana da shafi, wato idan ka haɗa suka gaba ɗaya shafin ya fi shafi 12,000. wani wurin ka ga rubutu da jan biro, wani wurin da bakin biro, saboda ana fama da talauci, karatu sai da wahala dama, kuɗin biran ma babu sosai, wani wurin da jan biro, wani haka ne. Sannan Albani ya ce duk lokacin da aka zo kan hadisi aka inganta shi, idan na gaban san ma'anar shi ba sai in koma littattafan da suke magana akan sharhin mufradatul hadis, kamar su garibul hadis, an-nihaya fi garibul hadis na Ibn Asir, in bi daidaikun kalmomi in ga fassaran su a larabci, sannan in koma sharhin hadisin cikin littattafan da suka yi sharhin sa. Wato dai galibin ilimin sa juhud ne shakhsi, wato da kansa kawai tsaye karatu karfi da yaji, bayan ya samu cikakken jarin harshen larabcin da zai iya karanta kalmomin ya fa'idanta. Wannan shine inda ya fara tsoma kafarsa. Daga baya ya ga cewa labirari din mahaifinsa ba za ta gamsar da shi ba wajen bincike na ilimin hadisi, tunda galibin abin da ke cikin labirari din mahaifinsa littattafan mazhabar Hanafiya ne. To sai je babban labirarin nan ta Dimashqa mai suna Al-Maktabatu Zahiriya, wata taska ce ta littattafai wadda aka kafa ta a shekara ta 1296 bayan hijira, wadda ta kunshi littattafai masu tarin yawan gaske a fannonin ilimi daban-daban. A wannan labirarin yake zuwa yi ne, sana'arsa shine gyara agogo. Idan ya gyara agogo na 'yan kwanaki 4-5 ya dan samu kuɗin da zai sati yana ci sai ya tare a labirari, sai kuɗin sun kare ya sake fita. Haka ya ta yi. Daga karshe dai a labirarin nan sai da aka bashi makullai na musamman nashi, wanda baya da lokacin shiga, shi ba ruwan shi da lokacin tashi ko lokacin budewa. Ya zanto zaman sa na dindindin a labirari. In muka ce za mu bi wannan diddigin abin zai dauke mu da tsawo. Sheikh Nasiruddin Albani ta hanyar haka ya fara neman ilimin sa har ubangiji ya arzuta shi da ilimi mai tarin yawa, kuma ya hada ilimi da da'awa saboda tare suke tafiya da juna. Ba yin ilimi a taskance shi, dole sai an yi ilimi kuma an hada da da'awa, an hada da aiki da abin da ake karantawa. Wannan ta sa ya sha wahala kwarai da gaske. Ita kuma da'awa tana da manufarta shine kiran mutane zuwa ga bin Allah, ba kiransu zuwa ga abin da suke so ba kuma ka kira su zuwa ga kai karan kanka ba, a'a ka kiraye su zuwa ga abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce, wanda ga ɗabi'a dole ka yi faɗa kenan da soye-soyen zukatan mutane. A sakamakon haka wannan zai gadar ma ƙiyayyar su, to dole ka jure. Daidai lokacin da yake neman ilimi, daidai lokacin kuma ya rinka sa lokaci yana karantarwa. Daga cikin shahararrun littattafan da ya karantar da su daga farkon sa har karshen su, kaɗan daga cikin su akwai Ar-Rawdatun Nadiyya, littafi na fiqh na Sadiq Hassan Khan, wani babban malami a Pakistan. Akwai Minhajul Islam fil Hukmi na Muhammad Asad. Akwai Usulul Fiqh na Abdul Wahhab Khallaf. Akwai Mustalahut Tarikh na Asad Rustum. Akwai Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq. Akwai Al-Halal wal Haram na Yusuf Al-Qardawi. Akwai At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri. Akwai Fathul Majid sharh Kitab At-Tauhid na Abdul Rahman bin Hassan Ali Sheikh. Akwai Al-Ba'ith Al-Hasis sharh Ikhtisari Ulum Al-Hadith na Ahmad Shakir. Akwai Riyadus Salihin na Imam An-Nawawi. Akwai Al-Ilmam fi Ahadith Al-Ahkam na Ibn Daqiq Al-Eid. Akwai Al-Adab Al-Mufrad na Imam Al-Bukhari. Waɗannan duk littattafai ne wanda ya sa su ya karantar da ɗalibai daga farkon su har ƙarshen su.
kuma ko ina aka zo yana da ta cewa ba wai kawai ya sallama bane abinda mai littafin yace ya bi shi. In mai littafin ya kawo hadisi da'ifi sai ce to wannan hadisin da'ifi ne, in ya kawo mai kyau kuma ya ce wannan hadisin sahihi ne ga kuma waɗanda suka ruwaito shi. ba haka ilimi ya rinka tafiya. Akwai lokaci da ya ware yana karantar da mata littafin al'adabul mufrad na Imam Bukhari. sannan ya karantar da littafin iktida'us siratal mustaqim mukhalafata ashabil jahim na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. rubuce-rubucen da yayi da dama da da'awarsa da karantarwarsa wannan ta sa labarin sa ya yadu a sasanni daban-daban har ya kawo kasar Saudiya daidai lokacin da an bude jami'ar musulunci ta Madina. Shugabanta na farko Sheikh Muhammad bin Ibrahim Al Sheikh shine shugaba a wannan lokacin su Sheikh bin Baz suna malamai. A wannan lokacin aka gayyaci Sheikh Nasiruddin Albani dan ya zo ya ci gaba da karantarwa a nan, ya karantar da hadisi da ilmomin da suke da alaka da shi. Ya ɗauki shekaru kamar 3 ko abin da ya fi haka yana karantarwa. Ya gamu da matsaloli tsakanin shi da malamai 'yan uwansa, waɗansu don ya saba musu ta fuskar fatawa, waɗansu kuma don hasada. Wannan ta sa suka hada shi da hukumomin tsaro. Daga ƙarshe da aka bashi biza ta zuwa hutu ya je ya dawo, sai aka bashi biza ta fita ba dawowa. Ba wai hukumar jami'a ce ta ce ta kore shi ba, gwamnati ce ta so ta kore shi ba tare da hukuma ta yi magana ba, kawai sai ta da kai da immigration. A maimakon a baka entry visa sai aka bashi biza wadda suke cewa khuruj nihai, in ka fita ka fita kenan ba dawowa, kuma ka rasa wanda zaka tambaya dalilin mai kai. Saboda akwai fatawoyin shi da dama da suke sabawa manufofin gwamnatoci. Ya sadu da malamai daban-daban, shahararrun malamai irin su Hamid al-Fiqi, shugaban jama'atu Ansarus Sunna al-Muhammadiyya na Misra, irin su Ahmad Shakir, babban malamin hadisin nan na Misra. Kuma ya yi zama daban-daban shi da shi taron ƙara juna ilimi na tsakaninsu su biyu, kamar yadda hada da Sheikh Abdulrazak Hamza, kamar yadda ya hada da Taqiyuddin al-Hilali wanda ake wa lakabi Nasir Sunna wa Qami'ul Bid'a. Ya hadu da manya-manyan malamai, ya fa'idantu da su, sun fa'idantu da shi. Yana da alaka mai girman gaske tsakaninsa da Sheikh Abdulaziz bin Baz. Ya wallafa littattafai masu tarin yawan gaske, bayan tahqiqat da yayi kuma bayan kuma rudud. Daga cikin littattafansa akwai shahararrun littattafan nan guda biyu, silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a da kuma silsilatul ahadith as-sahiha. Silsilatul ahadith ad-da'ifa ya keɓance wannan littafi ne don tara hadisai wanda suka yadu da'ifai ko ma na ƙarya a bakunan mutane, don faɗakar da al'umma haɗarin da ke cikinsu. Sai da ya tara hadisi ɗaiɗai har 10,000 tsakanin da'ifi da maudu'i. A yanzu juz'i 5 ne ya fito a cikin littafin, kowane juz'i yana kunshe da hadisi 500, sauran ba a kammala buga su ba. Sannan ya zo ya silsilatul ahadisu sahiha, ya tara hadisai ingantattu wanda waɗansu ingancin su ma sai an leƙa littattafai masu yawan gaske, tunda ba Bukhari ko Muslim suka rawaito su ba ma sa cikin kutubu sitta. Su ma nan ya tara hadisai 10,000 sahihai garau wanda kawai aiki suke jira kai da su. Su kuma wannan an buga juz'i guda 6, kowane juz'i yana kunshe da 500, 3,000 kenan suka fito, saura 7,000 ba su fito ba saboda baya da kuɗin bugawa. Kaga waɗannan manya-manyan littattafai ne. Ga kuma littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith manaris sabil, juz'i 8 ne, har abin nan dinsa faharis dinsa ya zama juz'i 9.
akwai littafin manarus sabil wanda aka yi akan mazhabin imam ahmad bin hanbal wanda yake alakabi imam ahlus sunna wal jama'a. yace imam ahmad yana da haƙƙi a kaina in zaɓo wani littafin fiqh cikin mazhabarsa wanda ya fi kusa da sunna in yi bayanin hadisan da ke ciki da haka yi littafin irwa'ul galil kuma yana cikin littattafan da yake ji da su saboda gaskiya ya baza ilimi a cikinsa mai tarin yawan gaske. juz'i 9 bayan ɗaiɗaikun littattafai irin su sifat salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, irin su ahkamul jana'iz da sauransu. sannan ga takharijat ko tahqiqat. tahqiq a samu wani littafi da magabaci ya wallafa a da a zo a fito da shi a yi masa bugon zamani, a bi diddigin tarihin rubutun littafin da waɗanda suke da kwafi ɗin littafin cikin ɗaliban da suka yi ko ɗalibai ko wanda suka yi zamani na malamai da mai littafin, a bi dukkan kwafi ɗin littafin a tattara a gane hakikanin abin da mai littafin ya rubuta don a zo a buga shi a zamanance kuma a yi bayanin hadisan da ke ciki. wannan ya yi wa littattafai masu yawa irin wannan aikin, musamman littattafan shekul islam ibn taimiyya da littattafan kuma waɗansu malaman daban-daban, musamman littattafan hadisi da littattafan aƙida da waɗansu daga cikin littattafan fiqhul muqaran. a gaskiya wani lokacin idan ka ɗauki irin wannan ta hakika din zai ga littafi biyu ne a haɗe, dan zai yi muqaddima wanda muqaddimar kanta ta isa ta zama littafi saboda ilimin da ya tara a ciki, kamar littafin al-ayatul bayyinat fi adami sama'il amwat inda al-hanafiyyati sadat na imam al-alusi. to mukaddimar da Sheikh Nasiruddin Albani ya masa ita kanta littafi ce mai zaman kanta mai daɗin karantawa kuma galibi littattafan Sheikh Nasiruddin Albani za ga da zafi wajen usulubinsa, to wannan ta sa hata masoyansa da dama sun yi ta rubuta masa takarda, waɗansu su yi masa telefon, waɗansu sadu da shi a baki cewa ka faye zafi akan wanda ya saba maka. ya kare kansa a cikin sabon bugun da aka yi wa silsilatul ahadithu da'ifa, yace zafin da nake ba da gangan nake yi ba kuma dan san rai nake ba, mutanen da nake wa zafi iri biyu ne. yace in ma dan bid'a wanda kiri-kiri yake so ya bice hasken sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, yace to wannan ba wani magana in bi shi a hankali, matakar yayi rubutu yayi tallar bid'a to sai mun yi rubutu mun yi tallar sunna kuma sai mun kausa masa harshe. yace wannan abin da ya dace a masa kenan. yace na biyu ka iya samun ahlus sunna kuma nayi masa zafi. yace to idan ahlus sunna ra'ayin mazhaba ko ra'ayinsa kawai yasa yazo yayi wa sunnar annabi tawili, yace to sai in manta da dangantaka ta da shi in tuna dangantaka ta da annabi. yace duk girman sa in na kwatanta shi da annabi sai in manta girman sa, da haka sai in yi masa zafi ba tare ma da na san zafi ne ba. da wannan bayani Sheikh Nasiruddin Albani ya kare kansa. amma Allah hakika yana da abin da ake kira al-insaf. al-insaf shine adalci. abin da ake nufi da adalci ko tabbatar da gaskiya ga dukkan wanda yake mai ita, ko da ya saba maka ta fuskar janibi na aqida. tabbatar da ƙarya ga wanda yake mai ita, ko da yana tare da kai akan bin tsarin ahlus sunna wal jama'a, to yana da wannan. dan galibin abokanan rigimansa da suka yi rubuce-rubuce za ga su in sun yi rubuce zagi suke a cikin littafansu, amma shi baya zagi, sai dai ya ba da referensa kuma ya bude musu wuta shi ma yadda yake so, amma duk su yi zage-zagen su yi ƙarya shi ba zai musu ƙarya ba. duk abin da zai faɗa sai ya ɗauko a littafin su da bugo na nawa, shafi na nawa, juz'i na nawa, ya ce ga abin da suka ce, sannan kuma ya ce to kuma ga ansa ta game da abin da suka ce. musamman manya-manyan abokanansa irin su Sheikh Al-Gumari na kasar Morocco, waɗansu malaman hadisi ne, family ne guda wajen so uku, duk kowanne ga wartaccen malaman hadisi ne, an kuma kai kasance duk sufaye ne. saboda haka suka ci tallar sufanci a cikin hadisi, suka mayar da ilimin hadisi ya zanto mai hidima ga sufanci kawai. to wannan Albani ya sun yi ɗauki ba daɗi da shi. haka ire-iren su Muhammad bin Ali Sabuni mai littafin Safatu Tafasir,
shi kuma ka san ba ash'are ne na fitar hankali wanda ke tawilin ayatul sifat ga kuma ta kalidanci ta fuskar fiqihu wannan ta sa ya rinka yin maganganu marasa daɗi ga Sheikh Nasiruddin Albani amma shi Nasiruddin Albani shi ma ya dan mayar masa da martani cikin silsilatul ahadith sahiha shi Sabuni ya kawo wani littafi ya kawo wani hadisi a cikin littafinsa sai ya sauka kasa zai ba da reference sai ce unzur lisan al-arab ibn manzur al-ifriqi lisan al-arab din nan fa kamar kamus ne na larabci ka shiro hadisin annabi wai zaka ba da reference ka sai a duba lisan al-arab albani ce kaji jahili a maimakon ya ce mana bukhari ko muslim sai ya ce mana lisan al-arab to irin ne yana daga cikin maganganun da za a ce yana da kaushi babban malami ya ce masa jahili yace to ba ruwansa tunda da ya jahilci sunna inda duk ya rarrace littattafan duniya inda ya jahilci sunnar baban kasim ai jahili ne ayal ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqihi kuma yana da abin da ake kira jara'a ilmiya abin da ake nufi jara'a ilmiya ya yadda ko shi kaɗai ne ya fara faɗin ra'ayi inda duk zamanin nan ba mai wannan ra'ayin amma ya san yana da wani magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai to sai ya tabbatar da wannan gaskiya za a iya cewa shine mujaddidin ilimin hadisi a wannan karnin waɗanda duk aka samu to sun taimaka masa ne amma dai rubutu ɗin a fito da hadisi a sarari a yi kira zuwa ga sunna a sarari a ƙida da hadisi a haɗe to Nasiruddin Albani kam sai ka laluba su Sheikh bin Bas ubangiji ta'ala ya ba su tarin ilimi ta fannoni da dama ne wanda ba za ka iya keɓance wani ɓangare guda ba ka ce shine sashin su ko fagen su sun shiga wurare da dama amma in aka koma tsantsar hadisi to su kansu suna sallama Sheikh Nasiruddin Albani tare da cewa Sheikh bin Baz wato ba karamin abin nan bane ba galibi shi ko malamai sukan ce wato tawadu'un sai yasa ma ba a fa'idantuwa da ilimin sa sosai yanzu sai kai fatawa kawai sai dai ce maka qala Allahu ta'ala kaza wa qala rasulullah kaza yana tsantsenin ya faɗi magana ta karan kansa kai tsaye bayan kuma yana da ita kuma shine mutumin da za ku zauna da shi shekara 5 ka je na istishhadi da ayoyin Qur'ani lokaci ɗaya mas'ala ya tara ayoyi 10-15 kowace ka ja karanta ko tari ba zai ba wajen jawo ta gashi ko makaho baya gani gashi makaho baya gani amma ko tari ba zai ba wajen jawo ta yadda ya jawo ta haka zaka ji ta tafi kuma ita baka references kan mai ido ka je ka duba to gaskiya daga cikin manya-manyan malamai na wannan karni da muke ciki idan na ce wannan karni ina nufin karni na miladiyya karni na 20 din nan a gaskiya Sheikh Nasiruddin Albani yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi fice a wannan karnin musamman a duniyar ilimin hadisi in ka hada su da su Abdulrahman Al-Yamani Al-Muallimi da su Ahmad Shakir to waɗannan ba kamar su gaskiya kuma Allah ya sa duk suka zanto suna bangaren ahlus sunna wal jama'a sai wani na hudun su wanda bijimi ne a ilimin hadisi amma sai fito a hannun hagu shine Zahid Al-Kautsari a kasar India ya mutu to amma wato ya dasa barna a cikin ilimin hadisi sosai da sosai yana da ilimin sosai wato cikin hikimar Allah kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa cikin littattafansa idan Allah ya tashi rusa ƙarya baya rusa ta tana jaririya sai ta girma ta kai wani matsayin da an sallama mata sai ubangiji ya rusa ta don ya nuna ita sunanta ƙarya amma Allah baya rusa ta tana jaririya sai ta kai wani matsayin da ba wanda sai lakace mata hanci sai gaskiya ta zo ta lakace mata hanci a daidai lokacin Zahid Al-Kautsari kam ya fitini jama'a da dama duniyar sunna ta kasa bashi ansa kan rubuce-rubucen da yake yi bijimi ne ba na wasa ba cikin ilimin hadisi sai kawai Allah ya kunno da Abdulrahman Al-Muallimi Al-Yamani a kasar Yaman
dan shi tsayar kausari har idan ya fara zagi tun daga na baya baya irin su ibnu hajar su wannan ne har sai ya dangana da abu huraira shi inda ka kawo hadisi ba shi abu ne ba inda ka kawo hadisi da ya saba wa fatawar mazhabar hanafiya to sai ya za'ifantar da hadisin duk bala'i ko ta yaya sai ya za'ifantar da hadisin in ya ki za'ifantuwa ta ko ina sai ya masa tawili yace wannan hadisi laysa ala zahirihi amma in ba haka ba abu ne mai sauki ya raunana maka shi zai iya samun rawi a cikin hadisi a ce sunansa Muhammad ibn Ismail misali Muhammad ibn Ismail din nan ya kasance akwai mutane guda biyu masu wannan sunan ɗaya daga cikin su da'ifi ne ba a karban hadisin sa ɗaya daga cikin su sahihi ne ana karba to ya zanto wannan hadisin wanda sahihin ne ya rawaito shi kuma yana son ya da'ifantar da shi to sai ya kafa maka hujja cewa wancan da'ifin ne ya rawaito ba wancan ba ya kawo tarihin marwaita hadisin yayi magana ya baka reference yayi magana yayi can ya buga tafi Khatib al-Baghdadi a cikin littafin sa Tarihu Baghdad sai kawo kissar Abu Hanifa yayi magana akan tarihin rayuwarsa da kuma cewa bajimina ilimin fiqhu yace amma a fannin hadisi Abu Hanifa da'ifi ne wannan magana ta konawa kausari zai a ce Abu Hanifa da'ifi kuma ba da kama fa sai da ya ta kawo maganganun malamai da sanadi da suka yi magana akan Abu Hanifa kasancewarsa dai wato ba yada zurfi a bangaren ilimin hadisi to sai Khatib al-Baghdadi ya gabata tun wajen karni na 4 ko na 5 kenan na manta bi tahdid amma Kausari ya zo a wannan karnin yayi kace-kace da shi yace ta'anibul khatib yayi littafi mai suna ta'anibul khatib wato ko yin kacedi ko lakace hanci ga Khatib al-Baghdadi dangane da maganganun da yayi game da Abu Hanifa an-Nu'man ya kawo maganganu yayi ta kawo hadisai da sanadai yana yin bayani akan sa irin yadda ya ga dama wanda kai da baka da ilimin hadisi dole ka sallama sai Abdurrahman al-Yamani ya zo ga wannan littafin sai ya mayar masa da martani sai ya fara yin wani littafi dan karami mai suna at-Tali'a kasan at-Tali'a a larabci wato irin zaratan sojojin nan da ake tura su tsokano fada sauran rundunar tana nan kai ka dauka cewa idan ka je wani gurnani kamar su kenan kanka gani sanna baya to su ne at-Tali'a su wani gurnani su dawo daga baya sai zo ya at-tankil bima fi ta'anibil kautsari min al-abatil duk sanadin da ya kawo ya zaifanta shi sai ya ce to wannan wani da kace shine wani ka zaifanta hadisi da shi ba shi bane ba wannan marwayacin shine wani ya rayu a gari kaza ɗalibansa shine kaza malamansa su ne kaza ga irin kaza ga auren da ya koma in ya gama har matan da ya aura masa ya faɗa ya ɗauki komai ya yi ta yin shi filla tun daga farkon littafin har ƙarshe bayan ya gama da shi a ilimin hadisi ya gama da shi a ilimin fiqhu sai zo ce kuma kai Kausari ma baka da aqida sai a canye wani mulhaq a ƙarshe alqaid ila tasahih alaqaid ana karanta ba a iya bacci wannan littafin to waɗannan idan ka hada da su Sheikh Nasiruddin Albani zaka iya cewa ubangiji ta'ala yayi wa wannan karni wato albarka ta hanyar wannan fatawoyi ko a cikin kasar da darussa na Sheikh Nasiruddin Albani zaka hada kasar sama da 10,000 wani 10,000 akwai littattafan da ya sauke su a kaset irin su a targhib wa tarhib na Imam al-Munziri da waɗansu littattafai da dama ga fatawoyi duk inda yaje kawai wato ana ɗaukan shi a matsayin wata jami'a ta zo mutane ba sa barin shi suke idan aka ce zai zo Madina zuwan da yayi na ƙarshe a Madina shine shekara ta 1989 kenan zuwansa da yayi na ƙarshe a Madina wato ɗalibai suna son saduwa da shi malamai suna son saduwa da shi sai aka kasa lokacin ganawa da malamai da munakasha da suka yi ta ilimi don rubuce-rubucensu da ya waɗansu lokaci da dama sun daɗe ba su razu da shi ba suna da ta cewa a kai ya ba su dama aka yi wannan zaman an yi kasar a kansa ina jin malam abdulkadir yana da irin wannan kasar din sannan kuma aka ware lokaci na zama da ɗalibai yan kusa ku bamu daga baya zuwa aka zo
shi ma daban, duk inda ya je haka ne kawai. Yanzu haka yana nan da rai, ya yi hijira daban-daban. Hijira ta farko kun gani daga Albania zuwa ga Sham, sannan kuma ya sake yin hijira zuwa ga Lebanon, sannan ya sake yin hijira zuwa ga Sham karo na biyu, sannan kuma ya zo Madina, sannan ya sake koma Sham, sannan da karshe ya sake yin hijira ta karshe yanzu yana Jordan. Yanzu girma ya zo masa, kuma yana fama da wani ciwon kafa da yana fama da shi, kusan baya iya rubuce-rubucensa kamar da, kuma yanzu kusan ma ya rufe saduwa da mutane in ba ɗalibansa ba na kurkusa, saboda ya manyanta. Akwai littattafan da ya fara siyo sama da shekara 20 yana so kafin ya mutu alal kalli ya kammala su, ko da bayan mutuwarsa ne a buga su. A takaice wannan shine Sheikh Nasiruddin Albani. Wallahi ban sani ba ko yana jin turanci, ban sani ba. Yanzu za mu shiga cikin littafin kai tsaye bayan wannan 'yar muƙaddima. Wannan littafi na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam an buga shi bugawa ɗaya sama da 10. Akwai bugawa da aka yi ta shari'a da yarjewar mai littafin, akwai bugawa buge-buge da aka yi ba ta shari'a ba bisa ka'idar mai littafin ba, sama da 17 ma bugawar da aka wa littafin. Da haka ga ka'ida za a ga idan an yi littafi a muƙaddimar farko ta littafin kenan, in ya ƙare za a sake bugawa sai mai littafi ya sake muƙaddima ta biyu, kila ko wani ƙarin bayani da zai ƙara a cikin littafin don ya bugo a sabuwar buga a new edition din littafin. To haka Nasiruddin Albani ya yi. Don haka duk muƙaddimomin littafin za mu ƙetare su, mu je kai tsaye zuwa muƙaddima ta farkon littafin. Kuma littafin da za mu yi amfani da shi shine bugonsa na ƙarshen nan da aka yi na baya-bayan nan, wanda wata madaba da ake kira Maktabatul Ma'arif a birnin Riyadh ta buga shi. Dan wannan bugawar ta ƙarshe ita ce shi Sheikh Nasiruddin Albani ya ɗauka a matsayin bugawar da ta zanto nasika ga dukkan bugon da aka yi wa littafin kafinta. Saboda bugawar da aka yi ta farko da ta nawa an ha'ince shi so da dama a cikin littafin. In muna karantawa kuna da bugon da za ku yi ta ganin bambanci cikin abin da nake karantawa da naku. Saboda abokin sanada wato Zuhair Shawush wanda yake da matsabar al-Maktabul Islami ya ha'inci Sheikh Nasiruddin Albani a wurare da dama, wanda yayi bayanin sa a wannan muqaddimar ta wannan sabon bugun. Sai dai baya cikin tsarin mu karanta ta, kawai za mu je kan muqaddimar ne ta littafin kai tsaye. Wannan buga ta wannan sabon bugu kamar dai da littafin ke hannuna ita ce wadda aka buga a 1991, wato 1411 kuma bayan hijira kenan. Da haka duk wanda yake ta kafin wannan ta kaza wannan duk tashi mansuka ce, sai dai bi mu a hankali ya dan fa'idanta kawai. Da haka in wanda yake hannuna ne irin nawa din, shafi na 35 kenan zaka budo, inda yace muqaddimatul kitabi al-ula, muqaddimatul kitabi al-ula. Alhamdulillahi allazi farada as-salata ala ibadihi وأمرهم بإقامتها وحسن أدائها وعلق النجاح والفلاح بالخشوع فيها وجعلها فرقانا بين الإيمان والكفر وناهية عن الفحشاء والمنكر. يتي الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده. يبوي تبتغ أبنجزن دي وجب تسلى أكم باينسا wa amarahum bi iqamatiha wa husni ada'iha, ya umarce su da tsayar da sallah din da kuma kyakkyawan bayar da ita, da kyautata bayar da ita. Wa allaqan najaha wal falaha, ubangiji ya ratayar da kubuta da rabauta bil khushu'i fiha, ta hanyar jin tsoro a cikinta. Yace qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ubangiji ya ratayar da kubuta ga wanda ya ji tsoro cikin sallah, ga wanda ya wanzar da khushu'i cikin sallah. Waja'alaha furqanan bainal imani wal kufr, kuma ubangiji ya sanya ta ita sallah ta zanto ita ce raba gardama tsakanin imani da kafirci. Wa nahiyatan anil fahsha'i wal munkar, kuma sanya ta zanto mai hani daga aikata alfasha, mai hani daga aikata munkari, kamar da Allah ce inna salata
tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Abinda ake nufi, yin ta daidai na taimakawa mutum wajen rage alfasha, na taimakawa mutum wajen nisantar munkari. Amma ba ana nufin cewa in har kaga kana aikata alfasha, kaga kana aikata munkari, to sallar ka bata yi ba haka ake nufi ba. Yin ta daidai na taimakawa mutum ya rage alfasha, ya rage munkari. Abin da yasa muka ce haka, idan muka ce yin ta daidai na nuna sai ka ne sanci dukkan alfasha, ka ne sanci dukkan munkari, wannan zai wahala domin kai ba masumi bane ba. Dan haka Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi yace ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Kun gane ko? Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu annabi Muhammad al-mukhatab bi qawlihi, wanda aka yi masa magana da faɗin Allah ta'ala wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nas. Mun saukar maka da zikiri shine alqur'ani litubayyana lin-nas, dan kai wa mutane bayani. Cikon ayar ma nuzila ilaihim, kai musu bayanin abinda aka saukar musu, wala'allahum yatafakkarun, domin su zanto masu tuntuntuni cikin ni'imar Allah. فقام صلى الله عليه وسلم بهذه الوظيفة. da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsaye da wannan aiki da aka dora masa, wannan nauyi. Lafazin alwazifa yana nufin aiki ko nauyi da aka dora wa mutum. haqqal qiyam, matakar tsayuwa. wa kanat as-salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nas, sallah ta kasance tana cikin mafi girman abin da annabi ya bayyana wa mutane, domin bayaninsa mafi girma shine na tauhidi. Bayanin da yake bi masa shine sallah, shine tana cikin mafi girman abin da ya bayyana ga mutane, kaulan wa fi'lan, a magance da kuma aikace. A magance ya kwadaitar da yinta da yadda za a yi ta, a aikace ya kwadaitar da yinta da yadda za a yi ta. Hatta innahu salla marratan alal minbar, har wata rana annabi ya salla akan minbari, ya kumu alaihi wa yarka, zai tsaya akan minbari din, ya kuma yi ruku'i akan minbari. ثم قال لهم, sannan yace da sahabbai, inna ma sana'atu haza, ku sani dai na aikata haka, lita'atammu bi, domin ku kwaikwaye ni, wa lita'allamu salati, domin ku sani irin sallata, domin ku yi koyi da ni kuma kwaikwayi irin sallata. wa lita'allamu fi'li mudari'i ne, dakhalahu lamu ta'lil, asluhu litata'allamu, saboda dukkan fi'ili mudari'i wanda ya fara da ta guda biyu ya halatta shafe daya a bar daya. A maimakon ka ce litata'allamu sai ka ce lita'allamu, litatazakkaru sai ka ce litazakkaru, litatafakkaru sai ka ce litafakkaru. Shine ibn Malik ke cewa wa ma bita ainubtidi kad yuktasar fihi alata